So finally got airdrop nesa ya zo kusa. Gashi na nan gurin da kuke kallo sun sa claim phase 1, ma'ana sun buɗe claiming in phase 1 yanzu haka, suka ce staking now open, yanzu haka dai sun buɗe staking. So gashi na nan gurin da suke sawa exciting news for all members of the gout community. Suka ce labari mai daɗi da duk community na gout wanda suka yi participating a wannan airdrop na gout ɗin. Suka ce gout believers now have a secure place to hold and watch your gout grow in our staking pool. Suke cewa ya ku wa'inda kuka yi imani da gauts, yanzu mun kawo muku inda za ku ajiye gauts coin ɗinku, za ku dinga kallon sa yana growing, ma'ana yana ƙaruwa, sa'annan guri ne mai tsaro. So sannan suka zo a nan gurin suka yi magana akan stake your gout, select your prepared staking option. Wannan abun yana magana ne akan wanda idan ya claiming ɗin coin ɗinsa shi ba sayarwa zai ba, holding zai yi. Suna magana akan kai holding ɗinsa ka tura su exchanger, ma'ana CX exchanger irin su a ce Binance, KuCoin, Bybit, Get.io da dai sauransu. To suna magana ne akan cewa a nan gurin za ka iya staking ɗin abunka, sa'annan zai dinga ƙaruwa. Ma'ana nan gurin kun kai staking ɗinsa 30 days za ka samu 400% APY. Wannan APY stands for annual percentage yield, ma'ana investment ɗin da ka yi da return zai zama maka da 400%. Sannan suka ce in za ka yi na kwana 90 za su baka 700%, in za ka yi na 180 days za su baka 1200%. So a shi nan gurin suka sa note, each staking package has a maximum capacity, so make your move before the slot are filled. Ma'ana nan gurin cewa su staking ɗin sunan ba wai koyaushe bane za ka iya yin kayanka, yana da limit, ma'ana akwai adadin mutanen da suke so su ɗauka. So suka ce wannan package ɗin na staking ɗin gashi nan guda uku, wannan mai 30 days, 90 days da 180 days. Wayannan idan suka cika, so ba za ka iya staking ɗin abunka ba. Suka ce to in dai kana da niyyar yi za ka iya shiga yanzu ka kai staking ɗin gauts ɗinka. In kuma kai ɗan faka-faka ne, claiming za ka yi ka je ka sayar da abunka, so kar ka yi staking ɗin nan, sai ka jira. Shine ka shigo ciki za ku ga sun nuna maka a nan wurin your gout airdrop is here, and sun sa congrats gout, the wait is over, you have earned your reward. Kun ga nan gurin ga nan total abun da suka bani, sun bani 231. kana shigowa za su nuna maka abun da suka baka a nan gurin, sai ka zo ka nan gurin ka danna claim gashi na nan gurin, kasa nan gurin. Kamar yadda na faɗa a lura da kyau a nan gurin, da zarar ka shigo nan gurin gashi nan, kana zuwa gashi nan kun ga gashi nan kun gani a nan gurin percentage ɗin abun da suka bani, sun bani 231. Sannan idan ka zo ka nan gurin kun ga sun sa withdraw your gout to any of the 7 supported exchange, ma'ana gout coins zai shiga kasuwanni guda 7 wanda dai suka sanar shine Get.io. So mu tsaya kusa, zuwa an jima kaɗan kun ga sun sa anan mana coming soon, zuwa an jima kaɗan za su buɗe mana withdrawal, kowa zai iya withdraw ɗin abunsa. Sannan kamar yadda na ce zan nuna mana yadda za mu yi staking. Ga masu staking, idan ka zo ka nan gurin ka danna stake ɗin nan, so yanzu za mu danna stake ɗin nan, shi na danna stake. So a nan gurin za ka zo ka idan kana so ka yi staking ɗin abunka 50% ne, kuma yana kan 50%, ga anan alamun fari a kan shi. In kana so ka yi 75%, ga shi nan shi ma anan za ka danna shi. In kana so ka 100%, ma'ana duka abun da kake da shi za ka yi staking, za ka zo ka danna wannan 100% ɗin. So shi nan yanzu na danna 100%, kun gani ga shi nan total abun da nake da shi a nan gurin 231, za su mun staking ɗinsa. Sannan nan gurin kuma ku lura da kyau, kwanaki ne, kwana nawa kake so ya yi. In kana so ya yi kwana 30 ne, gashi na a nan gurin. In kana so ya yi kwana 90 ne, gashi na a nan gurin. Sannan in kana so ya yi kwana 180 ne, shi ma gashi na a nan gurin. To da zarar yanzu misali barin sa ina so ya yi kwana 180 ɗin ne, so gashi na a nan gurin na danna shi. Kun gani abun da za su bani in return nan gurin za su bani 1200% APY, ma'ana
annual percentage yield yana nufin cewa income ɗinka in return kenan, ma'ana abun da kai staking abun da ya tara maka kenan za su baka 1200%. Sai ka zo ka nan gurin, yanzu yana zuwa ƙasa nan gurin dan danna stake now. Ina danna stake now ɗin nan zai fara, amma ku sani 108 ne redeem date, baran cire ba sai May 29 2025 gashi nan gurin sun nuna mun yadda zan cire. So yanzu idan misali na zo nan gurin, idan na zo nan gurin na mai da shi 30 days nan, barin da na 30 days kun gani a nan gurin gashi nan kwanakin ya ragu ya koma December 30th December, ma'ana 30 ga watan December zan cire abu. So wannan shine dai a takaice abun da ya kamata ka sani akan staking kafin ka je ka yi staking. So in kana so ka yi staking kayan ka ne, ba sai ka kashe exchanger ba, za ka yi a cikin telegram bot din nan, sannan zai dinga tara maka coin ɗinka. Amma da zarar ka yi staking ko coin ɗin ya tashi ko ya sauka, ka sani cewa ba za ka iya withdraw ba, ba za su bar ka yi withdraw ba har sai wannan kwanakin ya cika, za ka yi withdraw abunka. So an jima idan suka buɗe claiming ta exchanger, insha Allah zan yi video wanda zai iya, kuma duk da cewa na yi video da yawa akan yadda za ka yi withdrawal, so wanda zai iya dannawa, ba wani wahala bane kamar yadda muka yi na su cards, su mejo, su waye hamster da dai sauransu. Amma dai duk da haka zan yi video insha Allah akan yadda mutum zai withdraw, saboda mutane da yawa suna zuwa suna mun comment an samu matsalan address, mutum bai sa daidai ba sai zo yi asarar coins ɗinsa, ma'ana ya yi aikin banza, duk coins ɗinsa ya tafi, kuma is untraceable, ba lallai ba ne a maka tracing a maka da abunka. So wanda yake sabo a wannan channel din zai iya na subscribing, sannan ya danna alamun notification, da zarar na ɗaura video an jima na yadda za ka withdrawal da wasu sauran updates, YouTube za ta sanar da kai cewa ga wayar kwamfutar sun ɗaura sabon video, sannan mutum ya samu ya kalla. Sai mun haɗu ko a video na gaba.